Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, kuna tare da ainihin naku jarumin ku Musa Abdullahi mai sana'a. To zan yi magana ne akan Kannywood da ake magana Kannywood. Garinmu ne. Duk mun yarda da haka. Garinku ne. To ku a garinku da kuke, me kuka kawo garinku ci gaba ko kuma me kuka kawo masana'antar na ci gaba shekara da shekaru? Ba yau aka fara industry ba, aƙalla ba a ƙasar ba. An kai shekara aru da ma ta tsaya da kafarta shekara 25 zuwa da 6, kuma daga shigar 'yan Kannywood zuwa siyasa bai fi shekara irin 20 ba zuwa 17. Me kuka kawo na ci gaba? Bai kamata ba dan za ku tallata ra'ayinku ko abin da kuke so, ba wanda ya hana ku, ba sai kun soki lamirin wani ba ko kun caccaki wani, duk ba wannan ba ya daga tsari na hankali da tunani, sai dai tsari na hassada. Ita kuma hassada mugun ciwo ce wanda duk yadda kake wallahi baka isa ka raba dan adam da ita ba. Wanda kuma yake da fahimta ya gane illar hassada ba ma yayin ta bai santa ba, kawai abin da yasa a gabansa shi yake yi. Kuna magana ne akan rarara ya ɗebi wasu daga Kannywood an tafi menene duk zance ne na hassada. Yau rarara aka wayi gari ya ce ba zai tafi da 'yan Kannywood ba zai yi mu'amala da su ba, me ya fasa? Me ya kuma wanda kuke tunanin zai kai gaci bai kai ba? Ku auna mun fa kabranka ta kaba 'yan Kannywood din, ku gaya min wanda shugaban ƙasa zai miƙe kawai ya ganshi ya zo gashi ya miƙe ya ce aboki. Wannan nasara ce daga Allah. Yi masa kuke amma a banza. Duk abin da kuke mun riga mun san wallahi hasada ce. Ko ku yadda ko kar ku yadda, wanda ya gaba yayi gaba, na baya sai labari. Ku je ku aqida ku ba a hana ku ba, amma wani garin mu ne, ai mu kasan mu ce menene, duk zancen banza zancen wofe ne. Me kuka kawo na ci gaban? Ku gaya min wanda a industry mutum 3 ko 4 wanda kuka taimaka dan girman Allah. Ai abin a zahiri, ai dama abin da ake da bukata an ka samu dama al'umma su sani kuma su amfana da abin. Me kuka taba amfanar da wani? Babu, sai dai bakin ciki da kyashi, kuma ya riga sai dai haƙuri. Nan Allah ka ji kan Malam Ibrahim Shekarau ba dan ya mutu ba, ya ba 'yan Kannywood mota. Gidan uban wa aka kai motar? Ai ya kamata a ce a ga motar ko iri-irin karfanta ne mai scrap, mu je mu kai mu siyar mu tabbatar da cewa wannan 'yan Kannywood aka ba. Kuka siyar, iku kuka siyar. Iya wannan hakkin ne fa yake ɗawainiya da ku, kuka ƙi ci gaba. Zancen banza zancen wofi, ba jin tsoron kowa. Na rantse da Allah, duk abin da kuke takama da shi, mu ma 'yan kanan ne, 'yan garin nan ne mu. Indijin ɗina ma ni na Dala ne, kuma ba za a gaya mana daɗewa a cikin industry ba. Da kuɗin mu kuma muke yin fim ɗin. Ba wanda yake ba mu aro ko rance ko mu zo mu haɗaka dan iyayen mutum. Ku tsaya ku yi wa kanku tunani, ku yi tunani na gaskiya na Allah, wanda Allah ya ba, in za ku bi ku bi, in ba za ku bi ba kuma wannan sai ku je kun san rigima da Allah. Akwai wanda ya isa ya yi ta kai labari? Duk wanda Allah ya ba shi kawai. Kai ma kai fata Allah ima. Rigima ba ta ku bace ba, rigima ta jahili ce. Yawwa, kuma talaka shi yake ganin girman tsire. Rarara ya wuce dan iyayen mutum.